Jigawa Junction Restaurant and Couch. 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 Mugu da Rabbana wanda ya yi ko'ina ya ba mu lokaci har abin da za mu ci. Salatu ta ka kara gurin Habibuna shugaba na duniya ina da tabbaci. Jigawa Junction Restaurant and Couch. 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 kawai ku zo mu je jama'a ku zo mu je anan Jigawa Dutse za mu je mu gwangwaje da abinci kala-kala har da ma na kasar waje. Jigawa Junction restaurant ku duba sauki gare mu ba marai na riba har kawo din ma akwai sauki ga cika aiki ba gaggawa. Jigawa Junction Restaurant and Couch. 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 mu ne ɗaya tilo nan ba ɗaya a Jigawa kun haska Jigawa don kun take kowa. Jigawa Junction kowa na taimawa restaurant haɗi da kawo shi komai dare ku yi shanun ku dai kawai Allah zai tsare. Allah zai tsare ku komai duhun dare. Jigawa Junction al'umma ku duba ka zo ka duba don ka samu riba. Jigawa Junction Restaurant and Couch. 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 Jigawa Junction Restaurant and Couch muna nan a jihar Jigawa Dutse Local Government daura da gidan ciyamomi. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka 080 80 21 80 88. Za ku iya turo mana saƙo ta Gmail ɗinmu kamar haka jigawajunctionrestaurant@gmail.com.